cikakken suna da shi mukami a ita wannan kungiya ta yan sintiri a nan jihar Kano. Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum. Sunana shehu rabiu, kwamandan vigilante na jihar Kano. To akwai wani labari ko zargi da al'ummar unguwar mazan kwarai da ke kwaryar cikin gari suke cewar wasu dauke da irin kaya naku sun zo gida-gida sun sari mutane sun yanki mutane, me za ku ce game da wannan? To abinda za mu ce wato mu sabo da kaza ne baya hana yankata, kuma a kullum duk inda dan ta'adda yake ko dan daba ko dan kwaya ko dila ko mai haura gidaje, to inda ka tuntube shi baya son dan vigilante group. Sau da aka sun rasa ta ina za su bata mana suna, shine suke yi mana sojan gona, suke shiga su ɗau kaya irin namu su sadan. Yanzu kamar sati biyu da ta wuce ma mu da karan kanmu mun kama wani yaro da ike sa kayan vigilante ya je ya shiga makarantu na allo idan dare ya yi kamar karfe 3 ko karfe 2 da gariyo ɗinsa da komai ya tashi almajirai masu manya-manyan wayoyi ya ɓaci. Da kanmu aka kawo mana rahoto, muka kama shi muka kai shi a nan dubishin na hotoro, kuma na sanar da mai girma PPRO. Wai gudun zargin irin wannan akwai wata alama da ya kamata ku kirkiro yadda jama'a za su ringa gane cewar ku ne ko ba ku? To alama duk irin alamar da za mu fitar ba za ta kai alamar soja da ɗan sanda ba. To soja da ɗan sanda ma ane masa sojan gona, illa kawai al'umma su ci gaba da addu'a da sa idanuwa akan in tela kake da shi a unguwarka kaga yana ɗinka uniform ko na soja ko na ɗan sanda ko na vigilante, ka tabbatar da ka sanar da hukuma ta bi diddigi ta gano cewar wannan ɗinkin na gaske ne koko na ƙarya ne, domin suna shiga lunguna inda ba a ganin su teloli su masu irin wannan ɗinkin. Ba za mu karkare ko mu yanke abun ko kuma mu dakile abun ba sai mun samu haɗin kan jama'a, domin ayyukan nan na jama'a ne, kuma shi harka irin na tsaro ya shafi kowa da kowa. Wai ta fuskar taimaka al'umma ganin yadda su suke gayya su 100 su 70 suke tunkarar unguwa suke gudanar da irin wannan aiki, akwai hanyoyin da za ku bi don tallafa al'umma kiyaye rayukansu da dukiyoyinsu? To ai mu malam Nazifi, kai da kake cikin yan bijilanti ma kake wannan tambaye ko da yake kana yi ne don jama'a su fahimci abin da ake nufi. ai sabo da kaza kama abin da na faɗa baya hana yankata. Idan sun kai su miliyan to za mu keta su. Ai ba ma tsoron karo da su fito sarari mana, ai neman su muke yi. In dai kai karo da mu sai ka faɗi, sai dai in ba mu karan da kai ba. Neman ka muke, shi sa abin ya ishe su ya dame su, sai suke ganin wace hanya za su bi su kwandemin ɗinmu ko su ɓata mana suna a cikin jama'a. To kuma alhamdulillahi, na farko dai mun dogara ga Allah subhanahu wataala, da abin da muke Allah muke yi wa, kuma sannan mukan gargaɗi yaranmu da kuma ba su training su yi abin da ya kamata domin su bi doka da oda kamar yadda hukumomi suka shimfiɗar da su. To shi yasa kullum muke so jama'a su ba mu haɗin kai. Yaran nan da suke fitowa sukan taho su 50 su 100, wai shin kamar ruwan sama suke zuba ne ko a gida ɗaya suke ko ya aka suke haɗuwa? Al'umma suna gani ba sa sanar da jama'a, tattaruwa suke da ɗaya da biyu da ɗaya da biyu da ɗaya da biyu. Ya kamata duk inda ka ga ɗan daba mara kirki yana haɗuwa ɗaya biyu to ga faɗa wa jami'in tsaro. Amma yaran nan sai su haɗa a ce sun haɗa hasu 200, al'umma suna gani ba za su yi bayani ba. To harka ake ta jama'a, kuma kai ya waye. Yanzu ku kanku irin kokarin da kuke yi yan jarida, idan ka duba an samu ci gaba. Da rahoton ma tsoronsa ake yi, amma yan jarida da kuka dage da wayar da kan jama'a, yau a yi gobe a yi, ai kun ga ana samun nasarori. Yanzu wasu guraren ai suna yin rahoton, ana dakile wasu abubuwan, domin kafin a yin za a ga al'umma sun zo sun yi bayani, da an ɗauki mataki sai ya ga cewar an abin nan. Ai ba ma bacci. Ai a matsayinka na ɗan jarida, ni da nake kwamandan jihar Kano, ai tarko za ka yi wata rana kamar 4 ko 3 ko ruwa ko bari za ka yi sai ana sanyi ko ana ruwa, ka ce kwamanda ga na abu ka za mu haɗu, ka ga ta ina zan fito ko ka ga wace irin shiga ne. Shiga ce ta in ne karo da kai sai ka faɗi. Sun sani ba wai sanin shanu ba ne. Babban matsalar da take faruwa irin wa'annan a unguwanni
su unguwannin ne ba sa ɗaukaka ƙungiyoyin, ba su damu da su ba, ba sa kula da su ta fuska cewa ga su da arzikin amma ba su ɗauki ɗan ƙungiya wani abu ba, saboda wani yanda yake ɗaukan ɗan ƙungiya ba shi da abin yi. Mu ko muna da abin yi. Yanzu idan ka ɗauke mu a nan, yanzu sakatare na principal, admin ɗina a gwamnatin jihar Kano yake aiki, grade level 14 ne shi. Ma'ajina idan ka je, kowa yana jin labarin malam mai dusawu, za a ga cewar da taki da dusa yana sauke sama da trailer 10. Ba ana ba da tallafin gorori ba. To gora wannan ai ba ita ce ta dame ba, kai da kake da arziki ka samu mai maka tsaro ka je gidanka ka kwanta, ka zo ka nemi yan kungiya me problem ɗinsu. Mu ba wai ka ba mu kuɗi mu sa aljihun ba, a'a ka san mana, ka neman mana matsuguni, ka neman mana kayan aiki, dan shayi da yara suke, ka taimaka musu. Wai gazara haka wata ran za ku ɗauke sawun. To ai baka sani ba, malam Nazifi, ai duk abin da ka sani ai mota ba a zuba mata ruwa. Me ake zuba mata? Ina bishiyarsa da ake tsinka a sayar ko? To ai mu ma jini ne da mu, harka ba ta tafiya sai da alwajudu. Kama wani iri? Ba ka sani ba, gwamnati ma tana iya yin ta. Local government 44 tana ba su 100,000. To idan ka duba kuma ƙungiyoyi da ka sani, idan ka duba a local government ɗaya za ka samu ƙungiya ta kai 100, saboda duk unguwar da ka sani in ba ta kafa vigilante ba zaman lafiya. Sannan unguwanni irin wayannan 'yan gayu ko 'yan jin kai ko 'yan ganin su ba za su fito sauro cije su ba, an fi yin haka irin wayannan ba za su fito su kafa ƙungiya su taimaka wa kansu da kansu ba. A ƙarshe me saƙon? Amma kuma ai a lokuta daban-daban. Ai idan ka nemi ɗauki za a baka, duk inda kake komai dare, na gaya ma ka jaraba, mu baka nan ba, ka kirawo ka ce a doguwa kake. Sauraro za ka ba. Baka misalai, watakil masu saurare suna ji. Wata rana ina gidana sai wata mata ta kirawo ni, shi mijin ba zai iya kirawo ni ba, ba zai iya ba, ya samu guri ya ɓuya saboda ya ga shi ake nema, an fasa kangon kusa da shi, saura nasa ana fasa, an kusa fasa. Yara da mata sun, ita ce ya aka ta samu nan ta sai ta kirawo ni, ta ce ga halin da ake ciki. Sanda muke magana da ita ina jin gib, sai na nemi sakatare na, dama a local government din shi, sai na ce ga abin da yake akwai. Lokacin da ya kirawo mutanenmu, tsakaninsu da inda suke bifi da nan da kwanan dan markewa, suka kai hari kuma aka yi nasarar abubuwan da ya kamata. To rashin bayanai yakan jawo har a cika da yaƙi. Wato dai a ringa sanar da a ringa sanar kuma tallafa. Yanzu sai ka ga mutum fa da bindiga, wai a cin masa, yana da bindiga a gidansa, wai a cin masa meki, ba za ka yi bayani ba. To mu buƙatar da muke bayanai, yawa ya ba 070 35883515, wato 070 35 88 35 15. Me sakon da na bijin? 080 080 28 26 15 09 080 28 26 15 09. Saƙonku na ƙarshe. To saƙonmu na ƙarshe, alhamdulillahi muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma muna godewa gwamnatin jihar Kano kamar yadda ta sa ido da lura akan dukkanin wani abin da ya shafi harkar tsaro, ba ta ƙasa a gwiwa, da kuma su kansu al'ummar jihar Kano kusan kaso 85 daga cikin 100 sun fahimci menene harkar tsaro, kuma sun fahimci menene harkar ɗan jarida. Ina gode musu kwarai da gaske da a ci gaba da yin haka.